za mu so mu tambaya ka kamar yadda kuke wannan aikin, saboda wani in zai buƙaci ya samu ya yi haka, tunda aikin dutsen ku ya ci gaba, ana kiran ku har wasu kusfa irin kama Abuja, Lagos, kila ma har ku tsallaka wata ƙasar ku je ku yi. Gaskiya ne, to dai sunana Siraji Abubakar. Muna yin wannan aikin ne sosai a nan gida Kano wajen gari. Muna yin wannan aikin, wannan gara na ake kamar sakwaya mitan kuka yi shi kamar nawa? Yauwa akwai wacce muke yin ta, akwai ta 1000 sakwaya mita, akwai ta 4000 ma, akwai ta 2500 yanayin aiki, akwai ta 1500. To ko kuke yin kamar bulo din haka yadda za ku dora ko? Akwai muke yin wannan kastin din irin wannan da wannan nake jikinsa, muke sa yaran mu suke buga mana kastin. Kawai dai mutum shi sai dai a yi mishi kenan. Kawai sai dai a yi mishi, shine lissafin da yake kamawa daga 3000 zuwa 2500. Shi ne ƙarshen yadda kuke yin shi. Ƙarshen yadda muke mu za mu biya kuɗin mai buga kastin, sai lebo kuma da za mu yi aiki tare da shi. To kamar yanzu za ka iya ba da lambar waya ko da mutum yana so? Zan iya ba da lambar waya ta 07018415215. Sunana Siraji Yakubu. To kamar in muka zo ɗaukar wani masar ma kamancin wannan abin nan da za mu iya zuwa mu ɗora, don wani in yana so in aka ɗora ya ɗauko zai iya kwantakta ɗinka akan wannan lambar direct. Ba mu sa. Na gode.